doka an hana fitsari doka anan to wallahi ni aboki na dan aduwar layi shi ne za a zo a ce an hana fitsari wallahi shi ne yanzu bai da wannan filin da za a ce an hana fitsari ba fa na so a zo a samu matsala ka zo ka fara fitsari ko masu bin su su dan ka ba kawai ka gura ka shi ma wuri ne wani ba za a ba ka shawara ba sauri na gudu ka kai wannan ba fitsari yake mana ba anan kuma an hana sai bari sauri in je in tattaro yan layi za a zo a rage wallahi kullum sai ka yi dan asan wannan gaba na fitsari a nan ba kai na gane ka kai ne na kwanaki to ku to min da shi no Oh no! Oh my god. What?